Wacce nake faɗa a yau ne ban san ta ba, ban san ma ina ne zan je in same ta ba, amma san ta ya wacce nake faɗa a yau ne ban san ta ba, ban san ma ina ne zan je in same ta ba, amma san ta ya saka ni ina fargaba. Haɗuwa a waya ta samu ka ɗau alkawar, ba rabuwa koda da shirin 'ya'yan uba, koda an kira ni ban ji sai na yi gaba. Albishirin ku masoyana, kamar yadda na saba yau ma dai ina ɗauke da sabon sakonku na waƙar soyayya mai taken muna kama da ke. Muna kama da ke waka ce da ta kunshi kalaman soyayya masu girma, wanda sai kun saurare ta za ku san inda ta dosa da yadda na sha wuya a cikin ta sosai gaskiya akan soyayya. Waka ce da kashifin kiɗa na Hamisu Breaker ya buga mata kiɗa mai sabon salo. Na gode masoyana, Abdul ɗan Fefe naku ne, na gode.